ƙayin baƙiyatullah almadi muna jiranka kai da yesu ayatullah madi muna jiranku sai wuce bayyanar ku maulana ku zo maganku mahadi wajjatullah da haƙuri jinin ma'aiki Abdul Jabbar ɗaukaka ce kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gan shi kwance da haƙuri jinin ma'aiki Abdul Jabbar ɗaukaka ce kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gan shi kwance. Sunan Ubangiji ne farkon aikinmu ko kwatance, sallalan nabi a arabi kyakkyawan nan abun kwatance. Hassanai na ala haidar zara tsokar Muhammadin ce, sabaran alina tsirin na mauyi da kuma aukaka ce. Da haƙuri jinin ma'aiki Abdul Jabbar ɗaukaka ce. Taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci. Dan Fodiyo Khomeini Tijjani Jilana an taɓa su, da Amir Jaishi Maulana Inyasi an taɓa su, ga Zagzaki Imamu da Muhammadu Tura an tsare su, kuma an hana mu gansu amma a gurinsu ɗaukaka ce. Da haƙuri jinin ma'aiki Abdul Jabbar ɗaukaka ce, kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci. Hato barhana kuma gauta ba wai ziga gwamnatin jiha ba, magana ke ta ilmi kuma ba ku zo kun gaba gurin ba. Kan ɗaki idan ya tashi ragayar gidan ba ta rage ba, in magirai na baya na kaunar yau tushen su bai kasance. Da haƙuri jinin ma'aiki Abdul Jabbar ɗaukaka ce, kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci. Da na baya ba sai ya murɗiya ba, na yau ya za su san kujera, don haka dole ne na yau ɗin su matsewa na baya kara. Idan aka kwana sun yi kwace kuma sun kashe Fatima Zara, ba dan ta yi kuskure dan ta ce hanyar ta hallaka ce. Da haƙuri jinin ma'aiki Abdul Jabbar ɗaukaka ce, kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci. Ga ilimi yana fitowa daga gun sarkin gida na gaske, makiya ɗajin ɗimauce kullum suke ta soke-soke. Yahuda suke zago su ta waje ita Saudiya hakin ta ɗauke, su suka sanya gwamnati ta ɗauki mataki haka ya kasance. Da haƙuri jinin ma'aiki Abdul Jabbar ɗaukaka ce, kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci. Da Isra'ila ta shirya ta baiwa Amurka ta yi umarni, Saudiya ta baiwa yaranta na nan Najeriya tunani, da izala salaba ɗari ku marasa asali suke ta guni. Gwamnati ce ta sa su sai rudu ko da za ɗau itace. Da haƙuri jinin ma'aiki Abdul Jabbar ɗaukaka ce, kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci. Ku tuno kwanuka na baya SSS sun fitar da zance, wai za ya rage mata ɓangarancin addini Kano arewa in ce, sai ga 'ya'yan izala sun ce a kashe sarkin gida kwatance. To haka sun kaso ya faru, Allah ya na bai kasance. Da haƙuri jinin ma'aiki Abdul Jabbar ɗaukaka ce, kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci. Sun yi gidan cikin rawar su
maganar ulama yaudara ce. Umarnin ƙasar waje ne daga Saudiya uwar gami ce. Isra'ila ce ta sa a toshe bakin sarkin gida mushance. Su ulama yan baranda aiki aka ba su kuma barace. Da haƙuri jinin ma'aiki a wajen Jabbar ɗaukaka ce. Kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci. Abu Lahabin Kano gajere wufu ba a kasashiyar rubuta. Ya rarraba ya bai dukan limaman juma'a cikakkaranta. Ya ce mutu kar ku ɓoye suna ku kira sunansa kar ku manta. Da bati ya dabi Lahaba wata ba kai mana kasin kuturce. Da haƙuri jinin ma'aiki a gudun Jabbar ɗaukaka ce. Kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci. Ma a gana an kama lukma ka sabata hassada da kananka. Da kai da gwamnatin jihar girma za ku daɗa a gungunanka. Yanda aka yi wayo su fiɗan Yakuba kake yi wa kananka. Na ganin kuɗi sukan zo makashe gajera hallaka ce. Da haƙuri jinin ma'aiki a gudun Jabbar ɗaukaka ce. Kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci. Gwamnati ta saye ku ulama kuma ku kun sai da layarar ku. Ta sanya kuna bayanan ƙarya don ruɗa al'ummar ku. Wani fasto kuka ji ya kira a kashe fasto guda irin ku. Wani limami na coci ya kira a rufe wata coci kundi mauje. Da haƙuri jinin ma'aiki a gudun Jabbar ɗaukaka ce. Kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci. Ku talakawa malaman ku sun maishe ku kwalla kenan. Su kuma sun zamo yan wasa kun ga suna kaɗa ku kenan. Gwamna rabani ya ba da radikar ko ya loga wanda ya ƙi kenan. Da wanda ya saba ƙa'idar su kun zan haka kun ku hallaka ce. Da haƙuri jinin ma'aiki a gudun Jabbar ɗaukaka ce. Kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci. Shiga Abdul Jabbar ƙara haƙuri Allah zai murƙushe magauta. Da malaman da ke ziga su suke yi wa ɗaliban ta. Suna faganin hukuma a yau ilimin ƙur'ani ta haramta. Makarantar zanin sharifai da Muhammadu da sun hukumce. Da haƙuri jinin ma'aiki a gudun Jabbar ɗaukaka ce. Kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci. Ilimin ƙur'ani tun haramta kuma tun hana aibatun sharifai. Sai malaman su masu batanci ga annabi walilin sharifai. Faɗa suka yi da addinin ku kuma an saka ku dubbai. Wannan rayuwa ta yanzu da kuke a cikin ta hallaka ce. Da haƙuri jinin ma'aiki a gudun Jabbar ɗaukaka ce. Kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci. Ku talakawa ku daina murna lockdown za su sake saku. Wace murna za ku yo musulmi ilimin ƙur'ani an hana ku. Gwamnati na faɗa da addini za ta kawar da tarbiyyar ku. Su ko ulama yan baranda aiki aka ba su kuma barace. Da haƙuri jinin ma'aiki a gudun Jabbar ɗaukaka ce. Kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci. Abu Lahabin Kano gajere wuku ba su kasashiyar rubuta. Ya rarraba dukan masallatai na juma'a a kwakwaranta. Ya ce mutu kar ku ɓoye suna ku kira sunansa kar ku manta. Tabbati ya dabi Lahabu wadda ba kai mana ka zai kuturce. Da haƙuri jinin ma'aiki a gudun Jabbar ɗaukaka ce. Kuma wanda ya taɓa ka kwanan
ma aganan kamaluka ma kasabta hassada da kananka da kai da gwamnatin jihar girma kuka kara wa kananka yanda kai da yutuba dan yakuba kananka wa kananka dai na kadin kudi suna zo makashe wa gajera hallaka ce da hakuri jinin ma'aiki a gudun Jabbar ɗaukaka ce kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci tun sanda suka yi wa Adamu na mun san sarkin gida suke wa wannan da suka yi wa sarkin gida shi kuma alzarzaki suke wa sun shirya cikin imama amma lamarin ta suke nufin hanawa sauraron karatukansa nan gaba dokara kan kisa ce da hakuri jinin ma'aiki a gudun Jabbar ɗaukaka ce kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci kuma tun kace sidi zagzaki Allah ne bai yarda ya mace ba sun kashe shehu turu baki mun ce ba mu yarda ya mace ba don me suka damu malamanmu don su ba bambada wane ba ulama wasu yi masu maula a gurin mahukumta sun dumauce da haƙuri jinin ma'aiki a gudun Jabbar ɗaukaka ce kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci nan za ni tsaya ka bai shahidai baitocin ya ubangiji na tun daga Adamu zuwa almadi kan Muhammadina Zulaya zane Fatima Umar yan lele da ke jirana su suka nuna karna damu tafiyar ta zubar ni ɗaukaka ce da haƙuri jinin ma'aiki a gudun Jabbar ɗaukaka ce kuma wanda ya taɓa ka kwanan nan za ka gaishe kwanci salama lannabi nil'adi dan Abdul dan Amina salama lali karrari mama mir mu'minina salama la dan Husaini sai dai lijababi na bijanna salama alaiki yar maiki zahra sarauniyar dukance ya zamzamiya ya saltabila انزيا برايا سيدا اللهم جمع شمل امه نيجيريا واجعل ذريتهم ذات قياده السيد ابراهيم الزكزكي يا رضي الله اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واهلك اعداءهم وايد امامنا خمله وقائدنا زكزكي وانصر جيوش المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى ابائه الطاهرين في هذه الساعه وفي كل ساعه وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ارضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين.